na san cewa duk roƙon da zan yi muku yafe min ba za ku yafe min ba, saboda ni ne sila faruwar wannan al'amarin gaba ɗaya. Amma gani a gabanku a durƙushe cike da nadama. Duk hukuncin da kuka kun yanke a kaina na karɓa ko ya yake. Dukkan abin da za mu yi maka ba zai gamsar da mu ba idan ba kashe ka aka yi kamar yadda ka jawo ɗayan mutane ba. Haba Malam Musa, bai kamata ka riga irin wannan magana. Haba Alhaji Isa, Jabir ya wuce a kirawo shi yaro, dukkan abin da ya yi da niyya ya yi shi. Kuma don ku za ku kare masa, ni kan ba zan taɓa yafe masa ba har sai Rumaisa ta dawo. Dan Allah ka daina yin irin wannan magana, ai ba ta da amfani. Malam Musa! Malam Musa! Ai duk gurin nan babu wanda zai saurara ya yafe maka. Yarinya da tsohon ciki? Ka tattakura kai nemi salwantar mana da ita? Baka isa ba wallahi. Sai ka nemo ta duk inda ta. Umma. Kaga, ka tashi ka je. In sun sauka tukunna. Ka tashi ka je sai sun sauka kaje? Wayo Allah na. Cikina. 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 Dan ba ni ba. Cikina. Ga ruwa. Cikina. Zan mutu. Zan mutu. Cikin. Yunwa ne. Yunwa ne? Gashi. Gashi na sha. Tsali. Ko yunwa ne? Ya cikin ya kike ji? Rumaisa anya ke ba waliya bace kuwa? Wallahi ban yi zaton zan ƙara kwana a duniya ba, na fidda rai da rayuwa. Ni ma mutum ce kamar ki. Kawai na imani da Allah ne da kuma ayoyinsa. Suna magance kowane irin masifa. Addu'a ma'aiki na baki. Na yadda da ke. Ina ma a ce in zamo kamar ke. Na karaya da rayuwar duniyan nan. Ciwon ciki na lokaci ɗaya yadda ya firgita ni. Yanzu ya zan ƙare a cikin jahannama. Ina ma a ce in na roƙi Allah zai yafe mini da na gwada ai. Me zai hana shi yafe miki? Baki san duk wani mumini yana tare da gafarar Ubangiji ba? Matukar za ka yi laifi ka kuma roƙe shi gafara, to duk girman laifinka zai yafe maka. Ke ma ki koma gare shi, ba abin da zai hana shi gafarta miki. Ban taɓa jin magana mai daɗi irin wanda kika faɗa mana yau ba. Na ji daɗin zuwanki. Zan gwada neman gafara ko Allah zai yafe mini kafin lokacin da ajalina zai zo shi. Na gode, Rumaisa.
ya ma kashe ki mana. An gaya miki na gidan tausayi ne, ki koma baya ki kama layi. Dan Allah ku ya haƙuri. Ke malama, ki mai da bukatun ki dan nan gurin ba abin karban su bane wannan bukatun. Ko na kuda kike dole ki koma ki bi layi kamar yanda kowa ya bi, babu wani uzurin ki da za a karba a nan gurin. To ƙananan marasa kunya, ƙananan marasa mutunci. Dole a buɗa mata kuma dole ne ta sai ta karɓa kafin kowa ta karɓa a cikin ku. Ku buɗa mata ta shiga. Mata. Shiga ki. Ku buɗa mana. Ai an buɗa ɗin. Ba ga shi an buɗa mata ba.
ka zo gidan yari shi mai aiki ba ruwan shi da mai ya faru dan ajiya ce an ka bashi. Na san wani na da laifi wannan azalce ta kira shi, shari'a makauniya ce dan ba komai take gani ba. Baba, ina ne nan? Kana asibiti. Faɗuwa kai aka kawo ka. Yau kwanan ka 3 a nan. Na tuna dalilin da yasa ku kawo nan. Amma baba me yasa ku kawo? Kada kun bani kawai na karasa. Ba amfani zuwa nan. Bayan na kashe Rumaisa. Rumaisa mutum ne kirkici. Rumaisa bata aikata wani laifi. Rumaisa bata yi zina ba. Rumaisa bata saba mun ba. Ban kyauta. Jabir sannu ka je? Ka daina yawan magana. Kaga likita ya ce jininka ya hau. Ba a son ka dinga magana, ka je? Sannu. Da sawa ba. Ko da na daina magana. Ba zan iya daina damuwa ba. Saboda tunanin halin da Rumaisa take ciki ba sai ban nuna. Ka dinga yin shiru kana ambatan Allah. Insha Allah za ka ji sanyi a cikin ranka. Kana yawan salatin Allah komai zai zo da sauki. Ko? Kelani, ta so wa dukiya cika. Taya ni farin ciki. Zan mutu ina mai kara da istighfar. Kuma ke ma Allah ba zai fara. Shiga ki fito ya zama. Yana bai da Allah ka zo ka kawo mana ruwa. Yana bai da Allah ruwa. Yana bai. Wayo Allah cikina. Ciki? Wayo Allah. Ofisa! Allah mai za ku da take yi za ta haihu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayo ku zo ku taimaka mana za ta haihu yanzu nan wayo Allah. Wayo ina kuke. Rumaisa tana ciki? Tana ciki. Lafiya? Ina son ganta ne. A tsaya mana. Ba ba mu izini ba. Kai?
Ka san waye ni kuwa? Ko kai wane ne? Ko waye ni? Sai mun ji umarni da sama zan yi maka wani. Lallai shi ba ku da hankali. Za ku san kun yi kan shi wato na farko tukunna ta haihu ban sani ba sannan kuma zuci ba zan iya ganin ta ba. Ku baka jina. Assalamu alaikum. Doctor, me yake faru? Sunana Captain Jabir. Ni ne mijin Rumaisa. Na zo in duba ta ne tunda ta sauka ban sani ba, wai shine kuma ya hana ni shiga. Ok, dama ina son zan ganka. Akwai wasu magunguna da muke bukata kuma zan yi su. Ya jikin na ta? To da sauki, amma dai kan gaskiya har yanzu ta sai dai jaririn da aka haifa tana ɗakin reniya. To ba damuwa. Zan gana da kai din. Yanzu zan yi kanta. Dama tana da gare su. Ni yake na kai kula da lafiya. Rashin natija. Akan ma dan kafa da kai kuma. Ya ni ta harbi. Na zo tafi da Rumaisa. To yaya za a ce kuma kai mai tsare doka kuma ka ce za ka zo ka karya doka? Ai haka ba zai yiwu ba. Mama ki haƙuri idan ba wannan dama ne a mutum ta ba. Ba wannan dama kashe ta za a yi. To jinjira kuma ba. Ku riƙe ta. Ku riƙe ta Allah ya raya mana ita. In Allah ya sa kafin ta girma mun zo shikenan in ba mu zo kuma dai ku riƙe ta har abada. Tashi tashi. Isauri mana. Mama ki haƙuri. Yau. Rumaisa. Mu je Rumaisa mu je. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Waye? Kaiwa. Barista Sigil. Barista. Da gaske wannan abin ya faru da kai ko kuma wani ne mai irin sunanka da na matarka? Na yi tafiya na dawo daga Lagos na ci karo da wannan jaridar. Tun daga can nake cikin damuwa. Na san ba zan iya rintsawa ba tare da na zo na ji daga gare ka. Da gaske ne. A halin da ake ciki ma yanzu. Saura kwana bakwai a kashe Rumaisa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Garin yaya wannan abin ya faru? Domin dai na san Rumaisa ba za ta iya aikata haka ba. Hello, Rumaisa ce? Matar Jabir? Ni ce, wace magana? Babu bukatar ki san ko ni wace. Na bugo miki ne don na sanar da ke halin da za ki iya ziyartar Sahara Hotel ɗaki mai namba 10. Za ki je ki tabbatar da abin da mijinki ke aikatawa. Allah ko? Rumaisa. Me kika zo yi anan? Rufe man baki. Macuciya karuwa. Ka ji abin da ya faru kenan. Na yi ƙoƙari in ɗaukaka ƙara, amma abin ya ci tura. Saboda yawanci lauyoyi ba sa bani goyon baya. Na lura cewa kusan kowa nisan ta kansa yake da kes. Hakikanin gaskiya ina cikin wani hali. Na shiga tashin hankali. Tun daga lokacin da aka kama Rumaisa har zuwa yanzu. Ba ni da kwanciyar hankali. Gaba ɗaya jin kaina nake wani iri. Rayuwata ba ta da amfani ko kaɗan. Ina Salima Adamawa ta shiga? Me alaƙar Salima Adamawa kuma da wannan kes? Ai ba ruwanta da wannan kes. Jabir, ya kamata ka shiga hankalinka. Ka shiga cikin tunaninka. Kuma ka ci gaba da tunaninka a matsayinka na soja. Tun lokacin da abin ya faru ya kamata a ce ka yi wa kanka wannan tambayar. Amma ne maka uzuri, na san damuwa ce ta saka haka. Ka bani amsar tambayar da nema.
hakikanin gaskiya daga wani lokacin zuwa yanzu ban sake haduwa da ita ba. A halin da nake ciki yanzu ba ni da lokacin mace irin ta. Lokacin sake kulla alaƙar ka da Salima yayi kenan yanzu. Me kake nufi da haka? Kulla alaƙa da ita ne kaɗai zai kubutar da Rumaisa. Ni zan koma sai gobe. Zan je yin shi duk wani shiri da zan yi wajen ɗaukaka ƙara. Kuma kai ma ina so ka tsaya kai duk tunanin da za ka yi game da Salima. Ina so ka bi komai a hankali. Ka bi shi a sannu, kar ka nuna masa ƙarfin soja. Na so na rayu da ita. Na so na koya mata duk wani abu da uwa ke koya ta. Amma babu dama. Za ta rayu cikin maraici. Za ta girma ta ji munanan labaruka a kaina. Ta kilma a yi mata gori. Ki kwantar da hankalinki. A yanzu ma za ki kubutan Allah yadda. Kin ji ko? Kawai dai in aka zo miki tambaya. Duk abin da barista Sagir ya tambaye ki, ki gaya mishi iya gaskiyar abin da kika sani. Kar ki canja baki. Kin ji? Yaushe za ka je wajen Salima? Yau zan wuce Allah ya. Ina tsoro kada wani abu ya faru. Ba abin da zai faru Allah ya yarda. Ina so ki kwanta da hankali ki gane cewa Salima yanzu da ita da namiji da gaskiya ne. Sannan kuma ita da ire-irenta ba su taɓa yi. Kin ji? Assalamu alaikum. Nan ka dade lokaci yayi da ka bayar. Captain GM. Me ka zo yi min ana? Bai kamata maka so inda nake ba, saboda baka da kirki baka kyauta min ba. Ka jefa ni a cikin masifa, ka jefa ni a cikin abin da ke damuna yanzu. Jabir dan wana. Ni ba dan uwanka bane. Dan uwa ba ya jefa dan uwansa cikin masifa. Ka sake ce min dan uwanka. Me ma kake kusa da ni? Ba na buƙatar ƙara ganin kusa da ni. Da Allah ka tafi. Ko da ba gaya min ba, ni na san ban kyauta ba. Cause na saka ka a cikin dimuwa, na saka a cikin damuwa. Kurama na zo mu gyara ne, kai hakuri. Ina so matanka ya fita. Me za a gyara? Yau kwana 3 kenan ina ta yawo a cikin garin nan, babu club din da ban zagaya ba, ina neman Samira saboda in kulla alaka da ita dan a samu aurore wannan matsalar. Ban ganta ba, kana cewa wani hakurin me? Akwai guri daya da baka ji ba. Ina kenan? Idan za ka yadda, ka zo tare da ni. Za mu je musu. An za mu gani. Ma yanzu ba. Wani jin Danwa, kwanaki uku yayi kadan. Kada mu ce mun yi hakuri. Idan muka dan kara hakuri karan, za mu same ta. Wani hakuri za mu yi, muna ta zuwa gurin nan. Ba na jin fa za a ganta a gurin nan. Ba dai muna yi nema ba. Rumaisa. Ai ke kamata a wannan saboda kun da bace ba da ke da kawaki. Kada ka ce har yanzu baka yarda akwai wasu mata a bariki bayan Salima ba. A haba. Na yarda cewa akwai wasu matan mana, ai da kowace ma zan iya hulɗata. Kawai dai ina tambaye ki. Yanzu na ji batu. Wataƙil tana ciki dan daman nan gurin zuwan ta ne. Zo mu shiga. Rumaisa. Rumaisa.
Wannan idan nawa Jabir dina yake nuna min ko kuma da kangani. Ban yi miki kama da Jabir din bane? Ban yi sata za ka neme ni a wannan lokacin ba. Kinga, ki tashi mu je gida, kin ji? Rumaisa. Akwai alamun nasara a bincikenmu na yau. Na kai ziyara hotel ɗin Sahara, amma ban samu ganin manaja ba. Ya kamata ka dawo gobe mu je. Na samu Salima. Good. Aikinka yana kyau, abokina. Kana ganin za ta iya biyo ka kanan? To ina zaton haka, saboda ni dai na same ta a cikin maye, amma kuma da alamun har yanzu tana so. Zan san yadda za in kawo ta cikin lemu. Na san za ka iya. Ka tabbata ka raba ta da wayoyinta ko layinta kafin gobe, don komai zai iya faru. Idan ka shigo kanan, ka adana ta a hotel ɗin da ba za mu samu matsala ba. Sai ka zo mu wuce Sahara hotel ɗin. Ba da mu, hakan za a yi. Sai na zo da Rumaisa. Rumaisa. Jabir dina ne a gabana. Wai yana so na fiye da da. Da mafarki nake yi, ta in ce in farka, amma da gaske ne. kin manta Hausawa na cewa garin masoyi baya nisa. Sannan kuma zuciyoyi biyu ma abota soyayya ai ba sa rabuwa da juna. Ko shi suna tare da juna ko da a ce su mutanen sun rabu. Tunda na tafi ba abin da yake damuna illa tunaninki. Wannan shine dalilin dawata. A lokacin da muka rabu da kai, babu abin da ban sha ba, saboda in ji na daina son ka cikin zuciyata. Amma a kulliyomi duk abin da na sha sai in ji son ka yana karuwa a cikin zuciyata. Na rasa me dalili. Murnar wannan kalmar da na faɗa za ta saki sha neman nan. Ko? Ai, ni ban gane ko ba. A sunana barista Sagir. Kuma a kafin jari. To kai barista nan ba ka zo ba? Kuma yara sun gaya mun sun ma bayani daidai gurgurai. Duk abin da ya faru sun ma bayani. Ban san me da kuma haka kwato kuna san ina ba. Abin da ke faruwa shi ne muna so mu samu wato sunayen mutanen da suka shigo da kuma ranar da wannan alamun fara mata. Abin nan fa da ya faru ya riga ya faru. Kuma duk wani abu da ya kamata mu bayani mun yi bayani. Kyamarar da matsalar da aka samu kyamarorin nan na gidan nan lokacin ba sa aiki. Amma tun da dai kun fitina kun damu cewar sai an ba ku list zan sa aka mu gaba ɗaya zan kira muku su. Ba sai ka kira su gaba ɗaya. Receptionist din kawai yanzu. Tambaya haka sai ka ce a lafiya. Kai turo min da ka ce yanzu a'a yanzu inda nake gaba same ya to da record din na abun nan ranar da aka yi harbin nan ba kudan yi hakuri yanzu zai wani tambayi da ya kamata excuse me sir yawa sai ne a wannan barista ne kuma suna so su ga sunayen kwastomin da suka ranar da aka yi harbin nan
amma na ɗauka cewa dukkan bakin da kuka samu a kuna rikodin sunayen su a kwamfuta ne ko? Gaskiya haka ne. Ai kamar yadda na gaya ma a ranar an samu matsala injin ya buga ne. Kuma hakan ya kawo mun yi asara da yawa domin yawancin kwamfutocin namu su ne. Wannan ta sa kamarar ma bata samu dama ba har suka samu matsala. Na yi tafiya? Ya yi tafiya? Bai ba da zai ke so. Ina ganin kwangar su da abin da ka zo fitar ne. Ba matsala, mun gode. Mun gode. Ne da kuma ya gaba. Ai ba ka tambayi wani abu. Gaskiya da mun gama abin da ke faruwa shi ne dukkan wasu tambayoyi da za mu yi sannan kuma abubuwan da muka dogara da su kasa ka ji da bakin ka cewa sun samu matsala. Sai mu je ka.